To fa, babbar magana. A yanzu haka dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito ya ƙaryata cewa shi fa ba Shak Ali Isa Fantami ya yi wa waƙar cin mutunci ba, kasancewar irin yadda kafafen sada zumunta suka rikice tare da bayyana cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wa babban malamin wato Shak Ali Isa Fantami waƙa ta cin mutunci. To a yanzu haka dai masu sauraro sai ku gyara zama tsab da biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin irin tattaunawar da aka yi da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara a yayin da ya fito ya ƙaryata cewa shi fa ba malamin wato Shak Ali Isa Fantami ya yi wa wannan waka ba, shi dai kawai yayi wakar sa ne amma kuma bai kama suna ba. To a yanzu haka dai masu sauraro sai ku gyara zaman da jin kuma cikakken rahoton wanda muke dauke da shi a yanzu haka. Sai dai amma kafin nan muna mai ƙara tunatar muku idan wannan shine zuwan ku na farko wannan shafin namu mai albarka na muryar Kannywood TV, ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za mu tabbatar da kuna samun dukkanin cikakkun rahotanninmu da kuma zafafan labaran waɗanda muke dauke da su din da zarar mun dora. To masu sauraro dai a yanzu haka sai ku gyara zaman don jin irin zazzafar tattaunawar da aka yi da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara a yayin da ya fito ya ƙaryata cewa shi fa ba Shak Ali Isa Fantami ya yi wa waƙa ba. Ga cikakken rahoton a yanzu haka sai ku saurara. Alhaji Dauda, tsakaninka da Allah, ita wannan waƙar ina ta dosa ne? Kai tsakaninka da Allah wannan firar ta ina ta dosa? Da na ce malam wani malam na ce, cewa ne malam kana da gida a me aka ce a Wusetu, kana da gida a Sokoro, kana da gida a Maitama, kana da gida a Jabi, kana da gida a Jidda. Malam wannan gidajen na kyauta ne aka baka ko saye kai da kuɗinka ko me aka ce zakka ce wani fitar ka samu? To kai me ruwanka? Wannan abu a'a to ai me aka ce mu muna magana ni me aka ce ni na ce maka da kai nike ne ko na ce maka da wani nike wanda ya san yana da wa'annan gidajen ka gane inda ya san da wa'annan gidajen kuma ya san saye ko kuma wannan to ina ga shi me aka ce shi ni bane wanda zai ce kamar hankula sun karkata cewa da Shak Fantami kake yadda hankula suka karkata a Najeriya da shi kake wannan zamba. Allah sarki wasu ke dauka suna zage shi ana ganin malamin addini ne me yasa haka za ta faru? Wasu ne suke dauka waka suna danganta da shi suke zage shi ni ban ce shi ba. Okay kai ba ma da shi kake ba. A ni in to in me aka ce ai na san me aka ce kai yanzu kai ka faɗi sunan shi. Ka gane kai na san kai da shi kake. Ai waƙar da kace Fantsami din. Ni na ce maka da shi nike. Ni na yi waka ta dai ta siyasa abinda na sani kenan wannan gabar na saki waka ina gajiye ne wadda nake matakin malam yayi rawa ko malam kai rawa ba wai ba to ni kaga na yi waka ne akan jam'iyyata dan takarata gwamnan jihar Gombe wato gwamnoni na Arewa. To amma da kace malam kai rawa wa kake nufi? Shine ni ma. A riga ce ba wuya. Idan malamin akwai wani malami da ya san yayi rawa da shi nake. Amma ni ban ce wai wani ko wani malamai nawa ne a Gombe. Malamai nawa ne a Arewa. Mun ji ka saki wata da take da taken Fantsami. Me haka me sunan yi alaka da sunan wani? A'a to alaka da sunan wani me aka ce wani sunan waye yake Fantsami? Ani ban taɓa jin wani suna Fantsami ba kawai dai me aka ce harbin iska ne. Idan mutum ya dauka ya ce wannan sunan kai to wannan kai ka ja maka kanka. Amma kai ka san da wa kake kenan? A'a to ai magana ce ake yi. Ai ka san me aka ce idan za ka gyara idan kana bukata a gyara ba kuma ka so ka tozarta wani ko ka ci mutuncin wani ko ka sa a gabakin wani kawai faɗa za ka yi akwai mai yin halin kaza yana kaza yana kaza yana kaza wane yana kaza wa saboda haka shi in shi ne ya san yana yi to shi ya san yana yi in ko bai san yana yi ba kaga babu shi a cikin lissafin amma yadda kalaman suke nuna ko karamin yaro a Najeriya in yana bibiyar harkokin mulki zai iya cewa ga inda fa waka ka ta dosa. Karamin yaro daban ko maganar waka me aka tafi da fasaha waka daban. Ai karamin yaro zai iya gane wani abun da ka gane wani abun bai gane ba ma. Ka gane in an koma ta bangaren biskit ko alawa. Yanzu tsakani da Allah a jihar Gombe ana takara ne tsakanin APC da PDP misali. Wannan ka sani idan kai anan kake. Da a Gomben kake da ka san akwai fitattun yan takara. Akwai me aka ce yan takara da yawa waɗanda ba ma zan rike sunan su ba. Akwai wanda yake a ADC, akwai wanda yake a NDC, me aka ce a NDC, akwai wanda yake a PDP, akwai wanda yake a APC. Akwai ma na wata jam'iyyar me aka ce ni ba su sunan wancan ban wanda aka ce ba duk yadda jami'a take amma dai mun ji kana faɗar cewa har kana alakantawa kana cuna masa hukumomi irin su ICPC da EFCC kenan bincike kai ka tanaji hujjoji na waɗannan abubuwan da ka faɗa? To bincike ni ba ma'aikacin tsaro ne ba bincike
na yi maganganu akan wasu mutane da suke nuna su mutane ne masu gaskiya ko ko mutanen kirki ne, kuma mu mun san daga inda me aka ce wane ya taho ko ya zo inda yake. Saboda haka kuma a yanzu ga halin da ake ciki, na ce wane kana da gida a guri kaza, wane kana da gida a guri kaza, malam kana da gida a guri kaza, malam kana da gida a guri, wannan gidajen saye kai malam ko ko kyauta aka baka kenan yanzu ko ko riba kafa ne. a tsaya da Allah abin da nake magana amma yanzu kenan ka haska inda kake waƙar ba za ka bani in ba da zamban amsa inda ba. ya tafi Da na ce malam, wani malam na ce cewa ne malam kana da gida a me aka ce a Wusetu, kana da gida a Sokoro, kana da gida a Maitama, kana da gida a Jabi, kana da gida a Jidda. Malam wannan gidajen na kyauta ne aka baka ko ko saye kai da kuɗinka ko ko me aka ce zakka ce wani fitar ka samu? to kai me ruwanka wannan abu a'a to ai me aka ce mu muna magana, ni me aka ce ni na ce maka da kai nike ne ko na ce maka da wani nike? Wanda ya san yana da wa'annan gidajen, ka gane inda ya san da wa'annan gidajen kuma ya san saye ko kuma wannan to ina ga shi me aka ce shi dauki diga kuma tsakanin da Allah cewa aka yi bai ba hanyar gaskiya ya mallake su ba, kake tuna masa shine zai wannan hukumomi. me aka ce shine zai yi bayanin wannan ko kuma yaransa shi wanda ya sanye wannan gidajen ko ya samu wannan gidajen su ne za su yi bayani. Kamata me aka ce sai su mai da hankali akan wannan. In wani yana ganin kawo wakar da aka yi da shi ake ko ya san yana da wannan gidajen ne a guri kaza, sai ya fito ya ce ma yaransa waɗannan gidajen fa ga kwadagon da ne na saya, ga kuma abin da na yi, ka gane, ya bani kuɗin da na sai wannan gidan, ko kuma ga mutumin da ya fidda zakka ya bani waɗannan gidajen. Haka ya kamata a yi, ba wai aka ce a rika zage-zage ko ana cewa an ci mutuncin, a'a cin mutuncin waye na ce da wane nake. Amma misali kalaman da ka faɗa kake alakanta shi da maye ko wani abu haka, yayi maye ko yayi wani abu, wannan daidai ne a zamban waka? A to ai zamban waka aka ce, zamban waka duk abin da aka gaya maka haka ne. A filin kwallo ba kake, za ka yanka wannan ka ce ba za ka karfe ka ba. Ai inda ka shigo filin kwallo ka cire babbar riga, ka cire hula, ka sa takalmi, ka shigo kwallo za ka yanka wani zai yanka ka. Kuma duk yanda za a yi, ni a matsayina defender, in dai zan iya ba zan bari ba kurfe ka zan yi. Alhaji Dauda, tsakaninka da Allah, ita wannan wakar ina ta dosa ne? Kai tsakaninka da Allah wannan firar ta kai ina ta dosa? A'a ni ina wakiltar al'umma ne bisa cece kucen da ka haifar. Ka ce ni kuma ina wakiltar jami'ar APC ne ni a nan. Duk rigimar da ake ciki ni ina buƙatar me aka ce gwamna na, dan takarar gwamna na jam'iyyata. To an zo gurin kenan yanzu an zo gurin ai. Yawwa to ai daman ni anan nake. Ka kai yanzu ka zo. Kenan ga inda ka dosa. A'a ni ga inda dosa, daman na ce maka ai nayi waka ne akan defending jam'iyyata, in kare gwamnan jam'iyyata, in kare dan takarar gwamnan jam'iyyata. Wannan anan na tsaya. Amma ana zargin kana amfani da kausasan kalamai. Zargi wannan baya tabbata. A'a ai a wakar kana amfani da kausasan kalamai. Kausasan kalamai na gaya maka akwai rashin fahimta. Wani shi bai ma taɓa harkar siyasa ba, bai taɓa sauraron, bai taɓa wani bincike akan harkar siyasa ba. Amma wanda ya san wannan, wanda bai san wannan ba kana mai uzuri. Wani bai sani ba ne. Wani zai ce kamar an yi hankula sun karkata cewa da Sheikh Fantami kake. Yadda hankula suka karkata a Najeriya da shi kake wannan zamba. Allah sarki, wasu ke dauka suna zagi. Shi ana ganin malamin addini ne, me yasa haka za ta faru? Wasu ne suke dauka waka suna danganta da shi, suke zage shi. Ni ban ce shi. Okay, kai ba ma da shi kake ba. A ni in me aka cewa ai na san me aka cewa kai yanzu kai ka faɗi sunan shi. Ka gane kai na san kai da shi kake. Ai waƙar da kace Fantsami din. Ni na ce maka da shi, nike. Sunan bai kama da ba yadda za ka cire wannan sunan. Wannan fa me aka ce kai wani sunan kake so ka me aka ce ka alakanta da abin da na faɗa? Ka ce Fantsami. Abinda sunan da ke so ka alakanta da abin da na faɗa shi ne so ka faɗa. A'a ai yadda hankulan 'yan Najeriya ai shi me aka ce magana da kake magana da shi wancan shehun malamin kake zambo. Ai ni nike yin waka. Kai kuma ba da shi kake ba. Ni kuma ban ce wani ba. Saboda haka da na ce Fantsami, ka gane ni ban san wani mai suna Fantsami ba. In ka san wani mai suna Fantsami a nan, to shine za a ce na taka doka ko na kira sunan wane. Kuma me aka ce a jihar Gombe muna da gari amma shi garin sunan shi Fantami. Kaga ni ina ganin me aka ce an zan ce Fantami abu ne mun wala ba. Wanda ya tsargun idan ya ce zai dauki matakin doka ka shirya kenan. A daidai kenan, to da mun ana kira sunan shi. Ko da matso kana kawai kai. A to mi ka zo kana a nan gurin, na ce maka ni na defend din jami'ata ne. Na yi defending ragata ne bakin gurgudu, kuma Allah ya da wannan raga ba ta fasa ni me aka ce a gurin dole mai harinta ba. Na yi defending iya yadda zan iya bakin gurgudu. Saboda haka sauran kuma masu aiki ka san akwai lamba 5, akwai 6, akwai mai buga 2, akwai mai buga 4, amma in lamba 4
ya sake ana kai ma gonan shi a takin akwai matsala. To ni me aka ce kusan ko da yaushe ina tsaye a lamba 4 ne kafin ma a yanzu ba a fara kamfen ba. Me aka ce samfotin wakan ne fa yanzu aka fara. Okay, yanzu akwai wasu ma kenan nan gaba. A to kuma zan daina ma dan takar gona na waka ne ko zan daina ma jami'a ta waka. A shi zamban zaka ci gaba da irin wanda kai din yanzu. Kai ne kake ganin waka a zambo, kai kake ganin abin da a zambo. Ni ba wani abu ne ba, na karfafa mutane masu goyon bayan jami'a ta gwiwa. Kuma duk wanda yake adawa da jami'a ta na karya mai gwiwa don ya tabbatar karya yake ba zai iya ba. Za mu ci zaɓe, Inuwa zai ci zaɓe, me aka Jamilu gwamna zai ci zaɓe, APC za ta ci zaɓe a Najeriya cikin ikon Allah. Wannan anan nake ba zan canza a wannan tsarin ba. Kuma duk wanda ya ce an yi mana waka an zage shi ya zage shi ni ban zage shi ba. Dan ni ban ce wala ba. To daga ƙarshe misali yadda kake yin waƙoƙinka ana ta lissafo cewa a baya ka ciwowa na zarafi, ka ciwowa na mutunci, ka ciwowa na mutunci a waƙoƙinka. Me yasa kake wannan? Duk uzuri nake wa mutane. Rashin sanin ka gane menene me aka ta nazarin waka, me ilimin waka, me ilimin kuma wakar ma kuma ta siyasa. Ita waka siyasa kullun abin da ake bukata, wannan ya dauko nashi wannan dauko nashi. Ka nuna naka a matsayin yafi na kowa, haka ake yi. Kuma kullun ni aka ce ni na fito haka nake yi. Jam'iyya ta tafi kowace haka nake so mu fada. Kuma haka nake so ka gamsu. Amma wannan gamsu ba lalle bane. Kullun na dauko dan takara ta nake cewa nuna maka yafi kowa ha cancanta. Dalilai kaza da kaza in Allah ya sa nafi ka baki gurin tallatawa. Ne ya kace na za a dauka kuma tunda muka fara nan alhamdulillah duk da abin da na dauko saboda na dan karanci tallan na dan dade ina yi ne ka fuskance ni nawan ake zaba saboda cikin ikon Allah muna yin addu'a Allah ya samu akan daidai kuma akan daidai muke tafiya. To ni ban damu da mutum ya ce an bata masa da ai babu yadda za a ce kowa sai an masa abin da yake so. Kowa sai me aka ce akwai abubuwa da yawa wanda me aka ce in an fara siyasa za ka ga sun shigo wasu abin me aka ce ba a lissafin suke zuwa wasu ba tsara da su suke zuwa haka siyasa take tafiya. To wanda bai san wannan ba idan shiga siyasa yau to sai ya sani idan ka shiga filin kwallo abinda ake yin a filin kwallo shi zaka yi, idan kuma abinda zaka yi ka tabbatar da abinda kake yi din nan to akwai masu iya irin wannan. Saboda idan sun ma karka ji haushi magana ce ta babu yanda za a yi ka yanka wannan ka ce ba za a kwarfe ka ba. Duk wanda ya tunanin ragata wallahi zan kwarfe shi. To masu sauraro, kamar yadda dai kuka saurari wannan rahoton wanda muka kawo muku a yanzu haka, kun ji irin zazzafar tattaunawar da aka yi da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara a yayin da ya ƙara bayyana cewa duk fa wanda ya shiga gonarsa to shi ma ba zai taɓa ɗaga masa kafa ba dole sai ya shiga gonarsa. To a yanzu haka dai masu sauraro me kuka fuskanta dangane da wannan hirar da aka yi da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara? Shin kuna ganin cewa ba malamin ya yi wa Bashak Isa Ali Fantami ko kuma kawai dai ya yi hakan ne don ya kare kansa? Za mu so mu ji ra'ayinku a ƙasan wannan bidiyo. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi da kuma irin sakonninku da kuke turo mana a comment, wanda a yanzu haka dai muke mai ƙara tunatar muku idan har kuna so ku ci gaba da samun cikakkun rahotanninmu da kuma labaran waɗanda za mu ke ci gaba da kawo muku. Ƙara daurewa ku je ku danna mana subscribing sannan ku kuma danna ƙararrawar sanarwar domin ta haka ne za ku dinga samun labaran namu kai tsaye waɗanda za mu ke kawo muku da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe a wannan shafin namu mai albarka na muryar Kannywood TV.